wuskit ne Dagam zaki yeah Rabbana ka sake tsare mu ga waɗansu na damun mu makiyanmu suna ta sanar mu burin su wai su tozarta mu kuma al'umma suna ƙaunar mu inda rai da kwana sai mun je Saudi Indian duk za fa mu je ku ko yan takaici za ku baje tunda Rabbana ya ba mu waje hasadar mutun to tayi kadan masu ce ku bari kenan shi rabo ba juyawa na nan kama Rabbana ka sake boka in ko ka kito za ka yi kuka na fahimci ma shi ke suka yar fulani na layin damu Rabbana ka sake tsare mu ga waɗansu na damun mu makiyanmu suna ta sanar mu burin su wai su tozarta mu kuma al'umma suna ƙaunar mu Gamzaki yau ni ke da batu mun rubuta aya da karatu mun sha kuma sannan mun yantu ba abin da zai mana kakatu inda Rabbana ai ba wahala dogaro da shi ke hana kwalla makiya na sai kun sha zilla addu'a nake in nai sallah masu ikirarin ba za mu ba gashi yanzu mu ke sahun gaba hasadar ku taki take zuba duniyar gaba ɗai tanai da mu Rabbana ka sake tsare mu ga waɗansu na damun mu makiyanmu suna ta sanar mu burin su wai su tozarta mu kuma al'umma suna ƙaunar mu Usman wuskit na dawo ne zan gaida masoya daidai ne masu minni kara kullun ne ba su nuna bambanci haka ne shi yasa na dan zo da tanadi dan maso gani babu adadi inda ku furen zan yi madadi ai rashin kuguna da raddadi my Allah so help me my tin and also give me protecting from all bad thing da corruption Rabbana ka sake tsare mu ga waɗansu na damun mu makiyanmu suna ta sanar mu burin su wai su tozarta mu kuma al'umma suna ƙaunar mu Rabbana ka sake tsare mu ga waɗansu na damun mu makiyanmu suna ta sanar mu burin su wai su tozarta mu kuma al'umma suna ƙaunar mu